Sanaya ni zancen ki nake a fili, ƙaunar ki nake. Sanaya ni zancen ki nake a fili, alƙawarin da na ɗauka yau shi ne nan za na cika. In yabo mai so na Sanaya ke ma sai ki rika. Isa ne cikin ranki Sanaya, kar da ki bar na haka. In kika bar na haka Sanaya, sai ni sai mutuwa a hanya. Gata da kyan hali Sanaya, ga iya yin fara'a. Ko a cikin mata ka ganta kawai ta zarce sa'a. Babu kamar ki cikin raina Sanaya, ga ki da kyan da'a. Alkawari ki yi min Sanaya, kar da ki bar na a can a baya. In dai har na rasa ki a raina tabbas za na mace, domin zuciya har kalbi na ke ɗinkin sace. Kawu na hali da ɗabi'a ke yar baiwa ce. In na yi rashin ki na yi rashin raina ki sani Sanaya. Gata da alkunya, gata da tarbiyya, ga iya soyayya, ga na mu hau hanya. Ki mini soyayya, ga ki da kyan tafiya, ni na ɗauniya. Burin auren ki Sanaya, kar da ki ce min hayya hayya. Ado ɗan sarki Sanayan nan waiwa ce. Yar agaji ce kuma rabin ruhi na ce, amma ka sani aurenta nake so in dace. Nayi alkawari ita na sa a cikin raina Sanaya. Ƙaunar ki nake Sanaya, ni zancen ki nake a fili, ƙaunar ki nake. Sanaya ni zancen ki nake a fili. Ku danna mana subscribing a cikin wannan YouTube mai suna Ado Dan Sarki TV. Ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun waƙoƙinmu. Na gode.